One Family Studio Gombe. Yar baba, baba, baba. Yar baba, baba, baba. In banda so mai zai sani in dinga zuba da kwalla, farin ciki zai kare matukar zaki guduna. Duk inda kike nan zani in zo domin na zauna, ko za a dinga korata ko kwatsan gwamana. Zan tura duka bauta akan farin ciki na, iya wuya muna nan makiya ku daina murna. Ba za mu yi rabo ba idan da so da kauna, a duniyar masoya mun yo gida na kauna. Ciki zana je na saki ya farin ciki na, ni zana kare duk hakkin ki farin ciki na. Akan farin ciki na ban zo da yaudara ba, a sanyan ka'ida ma ba zai yi in kibi ba, ko za a sani noma ba zai yi in kihi ba. Inda akan ki ne mai sona ba kyawutan ba, rabo ne Allah ba zai hanan ba. Ina a ce na turo iyaye na gun abba, inda akan ki ne baba na ba zai kimin ba, inda akan ki ne mama ta bata kiso ba. Iyawata ni bazan kiso ba. Kizo ya ki farin ciki na raina. Idan da ke zan rayu in baki bani nima, kuma ina kike ko a gabar ko ta yamma, ko da a tsaunuka ne zan je ki bani dama. Ni a san ki ne ƙaunar ki ta sani rama, mai zuciya fara kyakkyawa zan kai wa mama. Kyawun halin ki su suka ja ni tun fil azal ma, kin ji tawa kin ji yar mama. Inda rayuwa ma baki nadama, kin ganki ma idanu kara kyau suke ma. Juyo kalle ni in kalle ki muna kama haɗi na Allah ne ciki da hikima. Kan san kina yi yau nisa zan karo azama, a sunaye na mata na kina sama. Cikin kalar abinci da akwai kwaɗar rama, ke kaɗai ce zaɓina ba na haɗama. Babu wadda sai ke farin ciki na rai.